ku danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawa, ku danna all kuma ku danna mana alamar like. Muna godiya daga nan muryar Arewa TV. Munira Abdussalam kenan, kamar yadda kuke kallon bidiyon ta ko kuma ce hotunan ta a wannan shafi da kuma wannan bidiyon da muka ɗora muku a daidai wannan lokacin. Bisa bayanai da suka gabata a bisa abubuwan da ta faɗa a game da yanayin rayuwarta ya ɗauki hankali matuƙa kuma ya ba wa duniya mamaki. Har ka wannan lokacin kuma abu ne wanda shi ma za mu gutsura muku domin ƙara shiga cikin wato yanayin tunani bisa yanayin rayuwarta ta a bisa bayanin da ta yi a game da rayuwarta ta. Jaridar Hausan Mikiya ta wallafa a shafinta na Facebook inda ita Munira Abdussalam ɗin take faɗa cewar kamar yadda kowa ya sani wata fitacciyar jaruma ce wadda ta yi ƙaurin suna a kafafen sada zumunta musamman ma YouTube, wadda ta fi wato take aikata abubuwa da ta wato shahara wurin kalamai na batsa, wanda kowa duk mai hawa wannan wurare ya sani a Facebook da kuma YouTube kana iya ganin a wato ayyukanta da kuma bayanan da take yi. Ta ce bariki ta yi shi sosai da sosai kuma ta samu ɗaukaka, sannan baya ga ka duk abin da take so tana samu a kuma wancan lokaci, wanda ta yi abubuwa da yawa wadda a kawo wannan lokacin ta yi nadama da dana sanin abubuwan da ta aikata a rayuwarta, wadda ta ce daga baya dai ta yanke hukuncin yin aure da wani saurayin da take soyayya da shi. A ƙarshe ta gane ba mutumin kirki ba ne, kasancewar ta canja tana so ta buƙaci wato mutumin kirki domin gina rayuwarta ta gobe. Sai dai kawo wannan lokacin hakan ya gagara samuwa, domin ko har duka ya likida mata yayin da ta wabce ta gudu ta bar shi ya gane cewar ba ta buƙatan su yi auren ne, da ya gano ta har dukan ta yayi. Ta ce kuɗaɗe ta samu damammaki da yawa, amma wannan lokacin ba ta da kuɗi, tana neman kuɗin da za ta sarrafa rayuwarta ma ya gagare ta. Ta ce ta yi matuƙar da na sani da nadaman abubuwan da ta aikata. Akwai lokaci da take aikata ire-iren wannan har ake mata jan kunne gami da ba ta shawarwari da suka shafi addinin musulunci a matsayinta na musulma. Bai dace da bai kyautu ta aikata ire-iren wannan abubuwan da take aikatawa ba. Sai dai ta yi kunnen uwar shegu a wancan lokaci yayin da take faɗa. Wannan inda kuke kallo dukan ne ke da saurayin na ta yi mata. In kuka lura za ku ga tabo da kuma yanayin yadda al'amarin ya kasance. Nan gaba ko za mu saka muku cikakken bidiyon da saurayin na ta yi buge ta. Kamar yadda kuke kalla za ku kalli cikakken bidiyon a nan gaba kaɗan idan mai kallo baka ƙosa ba. Sau ta yi bayani cewar wato a lokacin da ake yawan babba ta shawarwari bisa game da yanayin rayuwarta ta abubuwan da take wadda bai dace ba, kai tsaye ma har cewa ta yi dama ta bar musuluncin saboda an takura mata. Musulunci ma sai ta iya bari, ba matsala ba ne. Har kusa ta yi yunƙurin wato bari musuluncin daga baya ta dawo, lokacin kenan da ake mata gargaɗi da kuma tunatar da ita akan yanayin rayuwa da kuma kusakuren da take aikata a matsayinta na 'ya mace kuma musulma. Sai dai yanzu ta yi da na sani kuma ta yi nadaman abin da ta aikata. Wannan dalilin yasa take bayani gami da nuna wa mutanen duniya musamman yankinmu arewa, har take cewa ta yi matuƙar da na sani da nadamar rayuwar da ta aikata a baya. Yanzu ba ta da komai kuma babu wanda yake tausayinta, kuma gashi ba ta da komai. Ta ce kada wani ko wata su yi ƙoƙari yunƙurin irin abubuwan da ta aikata a rayuwarta. Ta ce ku riƙe ni a matsayin izina kuma ku rinƙa kwatance na a wurin 'ya'yanku bisa kalan yadda rayuwarta ta kasance ga kuma yadda rayuwar ta kasance yanzu a gare ni. Na zama muku izina wato wurin ba da kafa wato shaida da kuma dalili da ni, domin ni ga yanayin yadda rayuwar ta kasance. Kada wata ta yi sha'awan irin rayuwar da na aikata, domin ko ina da matuƙar da na sani da nadaman abun da na aikata. Jarumar ta ƙara bayani sosai matuƙa gami da wato hali na miƙasu da kuma baƙin ciki da yanayin yadda take ciki a wannan kuma lokaci. Sai dai ya biyo bayan abun da mutane ke cece kuce a kai. To ita dai duniya dama makaranta ce, wani zai ci riba kuma wani zai abun nan. A ƙarshe ta yi bayanin cewar Allah ya yafe mata kusakurenta, mu ma kuma muna taya ta da addu'an dukkan mu kullukun kaɗa'un, dukkan ku masu kuskure ne matuƙar kai ba masumi ba ne, masumai kuma annabawa ne. Sai dai wani kuskuren sa gashi ga yanayinsa, to amma dai har yanzu bata kawo rayuwarta bata zo ƙarshe ba. Ba mai yanke mata hukuncin kaza ko kaza. Muna fata duk wanda yake aikata ire-iren wannan, kowa da kalan laifinsa, kowa ya duba ya gyara tsakaninsa da mahaliccinsa kafin wato rai ya yi halinsa. A lokacin da kake da dama yi amfani da damanka domin gina rayuwarka ta gobe, wato a gobe kiyama.
Muna godiya daga nan muryar Arewa TV. Muna buƙatan ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alamar like. Muna godiya. Hada comment muke.